nan me ya faru ne? Ya garin ne. Na ga ka tsaya nan wani abu. Gadi kwashi wasu kana gani da 20 naira wala. Kai ka go da mota din sai. Allah mutum Ni ba na gaji da dadin nan barin biya ma. Ba ɗaya ne. ai kai ne kana so kanka. Duka gari ya zo ya wuce irin rumfa ba daɗi kamar ya'yan da ba kuma. Kai ne kake so ka Ka bari. ga wata mota da ya soja. Idan Idan Allah abokina wace shawara za ka bani ya za a yi ne ke da shi kwantar da hankalinka ne ke da shawara kawai yanzu abin da za a yi ba dadin ko yana cin abinci a gida ba amma alhaji kawai a samo mai na bera kawai ya ci ya kada kana nufin ya maza a muga gaskiya ni wannan shawara ta gaba ta aboki na zo in sha aboki ne haka wani aboki ne ya ce a bar da dadi ka amma dai ma wani me yasa wani mutane ba su daƙiƙai ne ana mai yanda zai ya ji daɗi ya samu yi wanda a ƙara arziki in dadin nan nasu bai ba za ba shine babba a gidan nan shine amma da kai zo ka zo